on the mic. All for instance to Allah, na faɗa sai ku waye, shi ma yanzu ya waye, sun koya mai tawaye, kin Hanif to na yaye, enemy no way kun gane, wai shi ya zama ɗan gaye, yan yadda mai kalaye, yanzu ya zama ɗan ƙauye kuma yanzu dukansu sun gane. My fans people already, kunu na musu bambanci, kawo ƙarshen zalunci, aikin dole sai da gaci, ko kuma sarkin adalci, tabbas ya fi su zalunci. Islam is my pride, na zo da my friend, kayan ku bani akan tsari, Malam Tanimu yayi kari, na fara tun secondary, yanzu na zo mai proudly. Sabon shafi zan bude in na fito da surute, plus nake babu wasting, my rap ma is the highest, dan sun san sai na correct, ga mai fili ga mai doki, ai sai su kuwa a titi, kina nif ne a hanya, ko ban fili na rasa, dautak din na zo na wasa, sauran rafas duk sun motsa, sarki ai shi ne da sarauta, muku a ce mu yi farauta, in za su yi sai su neme aikin da maki in minute yaro amma sai basira, da jiki karka fasa, zallan rafas muke studi domin mu cika muradi. Ban yaran nagara mai taya in ya fito su daka mai wawa. I am on the world, jama'a I am on the world. People you know you are my choose, ni kuma ni ne you are star. Aikin soja sai da fita, ko ku bani in huta, dole sai na iya mota, a bani na baka na samu na gyara. Many people sun kasa, ku bani masa kusur na busa, in ba kwa so in yi na fasa. Start to the killing, no is a feeling, sauran mutane na so su gani, aikin nasara waka na rera, mu ma muna yi don mu ganera. Hang my head take is a photo, abinda director ya ce maka yi, no is a Honda ka cika gari, Abuja Kaduna ka je ka gani.